Muna son bayani ne kamar yadda ka kaddamar da abubuwan da ya kunsa da kuma yanayin yadda za a fiya da sauransu. To gaskiya dai Afro Arab in ka zo a zangonmu yau gan da muke magana shine kamfanin na zango da zango ke alfahari da shi sosai. In Allah ya yarda nan da shekara guda next year February Afro Arab ya samu 20 years. Ya ke kira 20 years kasa? 20. Kin san kama wai Alhaji Balad komi kake yi cikin aiki ka zo ka zama mai sarkin mai aikin nan. Kamar yadda babana Alhaji Balad ya zama sarkin travel and tour. Haka nan in ka zo cikin zangonnin mu kuma whether you like it or not muna cin gaba cikin create businesses da ababe. Mu ba siyasa muke yi ba. Mu masu kasuwa ne. Amma yau mun promise kamar da mu create 2,000 jobs. Ba karamin abu bane. Wanga government da kanshi kun ji minister maganan da ya faɗi unemployment is a national security threat. Amma nan cikin ikon Allah Afro Arab na create 2,000 jobs. Da mu kawo 1,000 vehicles. 1,000 vehicles ga ya cost more than 350 million Ghana cedi. Mun ce muna kawo batches ne. First batch kuke ganin ga shine 50 da muka kawo. Kuma a create job for everyone. Ba mu da wan ko wan mu ce papa gawo ko maka ko mu kira sunan wani ko wani. Ke arne ni ke musulmi ne is open door. The opportunity is equally for everyone. Ka zo kawai ka zo ka register a baka mota kana aiki kana biyan kadan nan da shekara 3 motar nan kuma ya zama naka. Motocin nan duka electric vehicles ne kuma su duka sabobi ne. Kuma ina son take wanga opportunity in fadi da matasanmu na yan zango su fito. In aiki kake son ka yi wallahi in aka ce maka ba aiki Ghana karya ne. Mu bar zaman banza gida da wurin su yanayi. Ku zo ku karbi mota ku yi aiki fi sabilillahi ku biya ku doki motar nan. In ka rika aiki nan da shekara 3 ka samu motanka. In kana son sabo mota kuma za a kara maka. Jisa wanda ke neman mota duka. Kar wani je gan wani TikTok a ce mai aika wani kudi kan karya ko wani no ke da kanka ka zo office ka zo ka register an baka mota. To mun gode. Barin ƙara abu kan maganar da mai gida faɗi shine matsalolin da muke fuskanta zango shine idan abu ya zo mana sai mu yi jinkiri har abin ya fara wuce sai mu ce yanzu za mu je ya kamata mu zo Afro Arab a lokacin abin ya wuce domin wannan da aka launch zai je duniya ne. Ya ba ku mamaki mutane wasu daban su za su fara cin amfani maimakon mu 'yan zango. 'Yan zango ba mu son namu ya kamata mu kama wannan abin ka zo a zo a yi rijejeniya da kai lorin ka samu kai kana aiki. Abu daɗi da ke da shi kan electronic vehicle ɗin da aka yi launching shine yana da saukin al'amari. Ba kamar wancan mai da yake sha mai da sauran zaka rika fuskantar matsala wajen caji kuma gashi nan komai an sauwaka maka saboda rayuwar kai kyau. Kaka zauna ka ce ba aiki kaka zauna har sai ka yi jinkiri in abin ya wuce yanzu za ka yi da na sani ka ce za ka zo tun yanzu da aka yi lancin in ka ji ka yi kokari ka zo ka nemi jin ƙarin bayani in ka ji ƙarin bayani in dai akwai dama ka bari ka yi ma ta hanyar da za ka samu ɗazu an yi magana an ce ko ka samu ma kunya ku biyu wannan ya je ya aiki da shi da safe zuwa da rana kun ce ɗauka da 24 shi ma ci gaba zuwa dare me yafi wannan daɗi bai kamata mu saura mu zauna mu ce babu ba mu nema kuma shi yasa Alhaji Abdulsalam Ahmad yake nan domin shi ma ya taimaka a samu dace muna godiya sosai.